To fa wata sabuwa yanzu Aminu J Town ya fito ya yi kaca-kaca da 'yan Arewa bayan sun je taron jam'iyyar APC a garin Abuja, inda ya ce lalle da 'yan Sokoto da 'yan Zamfara da 'yan Neja da kuma 'yan jihar Kaduna ya ce kwata-kwata ba su kishin kansu, babu yadda za a yi ko da wane lokaci 'yan bindiga suna zuwa suna garkuwa da su, sannan kuma ana kama gidajensu ana ƙonawa ana kashe musu mutane, amma kuma wai a haka har sai zuwa wannan taron jam'iyyar APC, inda ya ce lallai wannan abin ya ba shi mamaki matuƙa. Kuma ko da wane lokaci irin wannan rashin kishin kai da mutanenmu na arewacin Najeriya suke nunawa gaskiya shi ne ke ƙara ba mu matsala ko da wane lokaci, wanda yanzu ya kamata a ce talakawa sun haɗa kansu guri guda lokacin zaɓen nan in ya zo, a wayi gari lallai duk inda za a je akwatin zaɓe ba a ga mutum ko ɗaya a wannan guri ba. To amma ina mutanenmu ba za su iya haka ba saboda kwaɗayi da son zuciya. Da zaran an ce maka lokacin nan zaɓen nan yayi, haka za ka ga mutane suna da fifi, masu aikin gwamnati su ajiye aikinsu, sannan kuma waɗanda suke talakawa ne ma wani sai ya fita da ƙyar ya samu abincin da zai ci, amma kuma a haka za a ga sai dai ya ci bashi domin ya je wajen wannan zaɓe. Gashi kuma ko da kai zaɓen kai talaka babu wani amfani da zai maka, domin dama amfanin wannan zaɓen shine na farko a tsare mutuncinka, a tsare dukiyanka, a tsare kuma rayuwanka. To yanzu wannan abun kwata-kwata ba a samun shi, wanda kuna gani masu zaɓen nan yadda kullum ake yi musu a ƙasar nan tamu Najeriya. Wani lokaci ko shawara ne ka fito ka ba shugaba sai ka ji an ce ka ci mutuncinsa, take yanke za a ga jami'an hukumar DSS sun kama mutum inda za a je a tsare shi, wani ma sanadiyar haka sai ya rasa rayuwarsa. Yanzu ku duba ku ga tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai, wanda kuma kowa san cewa yana daga cikin manyan ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma shine kan gaba wanda suka tsaya ma shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu har ya kai matsayin da ya kai. To amma kuma ku duba ku ga yanzu sakamakon da aka mishi, wanda yanzu an tasa shi gaba da shari'a, wanda har yanzu yana a hannun jami'an tsaro, wanda ana nan ana ci gaba tsare shi akan wasu zarge-zarge, wanda kuma shi yanzu Tinubu ya san idan ya kyale Nasiru El-Rufai shekara ta 2007 to lalle zai iya ba shi matsala wajen a kada shi a gwamnatinsa. To dalilin da yasa kenan ya kama shi. Kuma idan ba ku manta ba duk wani mai mulki haka suke yin wannan yunkuri na zalunci, wanda duk wani dan adawa nasu wanda suke gani lalle dama shine ya tsaya musu a lokacin da suka hau kan mulki, to daga baya yake kokarin ya ba su matsala, za ka ga take yanke an kame shi. Ko shi Sadiq Sani sai kuna gani farkon mulkin Bola Ahmed Tinubu suna daga cikin wanda suka tsaya suka tallata shi, amma kuma daga bayan nan tunda ya ga abin da ya kamata ya samu kuma ya ga bai same shi ba, ya fito ya fara tona asiri, wanda mutane suka fito suka fara yaɗa jita-jitan cewa lalle an kama Sani Sadiq. Wasu sun ce lalle magana gaskiya ne, wasu kuma lalle sun ce ba gaskiya ne ba. Cikin dai wanda suka karanta har da shahararren jarumi a masana'antar TikTok Aminu J Town, shi ma ya fito ya karanta ya ce wannan ba magana ba gaskiya ne ba. Amma shi Sani Sadiq tun da ya wancan bidiyo na farko lalle bai ƙara fitowa ce komai ba, tunda dai an hira da shi a kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da gidajen jaridu, inda aka ce yanzu wannan kalamai nasa ya janye su, ya nuna cewa lalle kwata-kwata bai janye kalamansa ba, kuma duk abin da ya faɗa gaskiya ne akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To wanda kuma ire-iren Sani Sadiq suna nan da yawa, wanda kuma duk ire-iren su wanda suka yunkuri suke kokarin su bata gwamnati suna, lalle za a kama su, ko kuma a'a suke kokari ne su faɗi albarkacin bakin su sai a ce lalle sun ci mutuncin gwamnati ne, wanda take yanki sai ga DSS sun kama mutum, wanda kuma wani lokaci sai an saka kai bidiyo lalle ka bada hakuri akan abin da ka faɗa, kuma ko da an tabbatar wannan abin da ka faɗa gaskiya ne ba wai ƙarya ne kai ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Da manya-manyan kungiyoyi sun kasance a wajen wannan taron, me ya kamata ku yi shine ku zo iya rigunan ku za nuna wa duniya da tutar da za ku daga cewa kuna cikin damuwa, kuna buƙatar shugaban ƙasa ya san halin da yankin ku yake ciki, idan ma gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun da kuka zaɓa ba sa gaya masa. Mutanen Maiduguri kwanan nan bam ya tashi a jihar ku, Boko Haram na ƙoƙarin ta zama sabo. Kamata ya yi jiya a wajen wannan taron a iya rigunan da za ku sa, ku saka riguna ku yayyaga, ku shashafa musu wani abin da yake nuna kaman jini ne na cewa ku yankin ku yana cikin damuwa. Kun ji kun zo taro, amma ku yi amfani da taron ku isar da wani sako na cewa kuna buƙatar a kawo al'ummar ku talakawan ku dauki. Amma ba haka kuka yi ba. Misali wayannan 'yan jihar Borno ne, ba wanda ya kai ku tikar rawa a wajen, babu wanda ya kai ku tikar rawa da nuna cewa al'ummar ku na cikin farin ciki, ba abin da yake damun ku.
ku ƙasa ta zauna lafiya, jihar ku lafiya, ba a kashe ku, kuna goyon bayan wannan gwamnati ta ci gaba da mulki ana zalunta ku. Mutanen Zamfara ya kamata jiya ku nuna wa duniya halin da kuke ciki, a rigunanku da yanayinku da maganarku da kwalayen da za ku daga ku mai da abun protest ku gaya wa duniya ku fa kun ji kuna tare da gwamnatin nan, amma ba ga halin da kuke ciki. Idan gwamnan ku bai isar da sakon ga shugaban kasa, bai isarwa ga manyan gidajen jaridun da duniya za su gani, a jiya ya kamata ku yi amfani da dama ku gaya wa duniya cewa ku ba kashe muku yan uwa ake da yayanku. Kamata ai ku yi amfani da daman ku faɗi cewa ku ba akwai wanda ma ba sa iya kwana a ƙauyukansu, an tashi ƙauyukan kidnappers su suke da iko a wannan garuruwan. Amma kun zo kun yi taro kun nuna wa duniya ƙasa ta zauna lafiya, sai ni da nake zaune a Abuja inda nake babu abin da zai kawo min hari, ba abin da zai same ni, in na fito na yi magana akan yankunan da ake kashe ku, kuma still ku din da kuke cikin wannan masifa ku kuke zuwa ku mana comment ku ce wai hasada muke yi. Okay, ina hasada da bambari an kashe ku ba nake ta faɗa cewa kuna cikin damuwa. A'a bakin ciki nake, a'a ni mai ba kishin talaka nake ba, ƙarya nake, kwangila ni ma na ɗauko ko. Allah ya sa mu dace.